Salamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Ɗangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ka same shi cikin sauƙi. Hayat dai ya cika dukkanin wata kima na ɗa namiji, wanda ba dukkanin wata 'ya mace ce za ta so ta rasa shi ba. Idan mai sauraro yana biye da mu, a nan muka dasa aya, yanzu ko za mu ci gaba. Hayat yana zaune ne a wani harabar da ke katafaren gidansu shi da amininsa Ahmad. Wajen ya ƙayatu matuƙa, sannan ga motoci kala-kala ƙirar zamani irin su Bugatti, su Ferrari, har ma da irin su Marsandi, su Lexus, duk an tara su a wajen. Idan ka kalli gurin, ka ce kasuwan sai da motoci ne. A tsakaninsu wani santa tebur ne mai tsantsar kyau, ɗauke da irin su abarba, apple da kankana da sauran nau'in lemuka masu ɗan karen daɗi. Burin zuciyata auren mace kyakkyawa, mai kyan sura da kuma launi. Na daɗe ina nazarin irin yarinyar da ya kamata na aura a duniyar nan. Hayat dai yana wannan furucin ne a daidai lokacin da yake zuƙar wata lemo mai ɗan karen daɗi. Ahmad ne ya kalle shi, kallo irin na abota. Ruwan idonka ne ya hana ka neman matan aure tuntuni. Ko da shike kai ba fita yawo kake a garin nan namu ba, bare ka san ko akwai kyawawan mata. Hayat, wannan garin namu da kake gani cike yake da kyawawan mata dogaye farare, tamkar irin matan Larabawa da ka baro su a can ƙasashen da kake zama. Hayat ya ƙara jinginewa a kan kujerun da yake zaune bisa kai, yana kallon abokinsa Ahmad tare da cewa, matan Larabawa mata ne waɗanda ba na haɗa su da kowa, amma da zan samu irinsu a garin nan da na fi kowa jin daɗi. Ahmad kawai murmushi ya yi. Abokina, zan baka mamaki. Zan ɗauke ka yawo a cikin garin nan domin ganewa idonka abin da nake faɗa maka. To shi kenan, zan fi kowa farin cikin hakan. Rahabama yana zaune a wajen aikinsa kamar yadda ya saba. Yana fama da gyare-gyaren wasu robobi da aka kawo masa gyara. Muhsina ce zaune a gefensa, tana wani irin kallonsa cike da tausayawa. Rahabama yana ta ƙoƙarin gyaransa ba tare da ya waiwayo ya kalle ta ba. Kin yi shiru ko magana ba kya yi? Kankace kwabo sai ga hawaye shame-shame a fuskanta, tana shishsheƙa tana jan hanci. Al'amarin da ya sa Rahabama ya waiwayo ya kalle ta cike da tashin hankali, yana mai tambayanta, Muhsina, me haka? Me ya faru? Me aka yi miki? Muryarta a raunane ta kalle shi. Zuciyata tana faɗi mini ba ni da wani masoyi kamar ka. Idaniyata kuma ba sa juran kallon wahalan da kake sha. Ba zan iya dakatar da hawayen da ke fitowa daga idaniyata ba, matuƙar zan ci gaba da ganinka irin wannan yanayin. Rahabama ya ƙara juyowa ya fuskance ta da kyau a salo na rarrashi. Na san kina tausaya mini fiye da tunanin da nake yi, amma ki sani duk da wahalar sana'ata tana da sauƙi a kan ta wasu. Don haka ki ƙarfafu kan gwiwarki. Zan ci gaba da jurewa dukkanin wata wahala domin sama mana mafitar da ake tunanin bamu da ita. Muhsina dai ta ƙara fashewa da kuka, yanayin tausayinta ya ƙara ƙaruwa, inda da ƙarshe tashi ta yi ta bar wajen cikin yanayin shishsheƙa. Yanda Rahabama yake biye da ita yana mai ambatan sunanta, Muhsina, Muhsina. Kaka Indo tsohuwa ce mai shekara aƙalla 75, wacce ta kasance mahaifiya ce ga Alhaji Abdulsamad, mahaifin Muhsina. Alhaji Abdulsamad ne zaune da mahaifiyar tasa a kan wata tabarma a salo na tattaunawa.
Ta kalle shi kallo irin na uwa da ɗanta, tana mai magana gare shi, harshenta da kaushi sosai. Ni na tsani wannan yaron, ko kuna so ko ba kwa so dole ne a raba su. Rabama ne ko Rabama ne sunan nasa? To ko ma wane ne sunan nasa, ni ba son sa nake ba. Alhaji cikin ladabi da biyayya da kwantar da kai ya kalli mahaifiyar tasa. Ni kaina ba wai na amince ba ne da shi a matsayin mijin da zai aure ta. Kawai dai ina la'akari ne da hidiman da ya yi da ita tun yaranta. Kaka Indo ta ƙara tsuke fuskanta tana faɗin cewa ko ma menene dai bai shafe ni ba, ni dai a kawo ƙarshen soyayyarsu saboda kar ya ɓata mata rayuwa, sannan ya hana mutanen arziki shigowa rayuwarta. Alhaji Abdulsamad ne a salo na babu ta cewa, yana mai cewa to bari dai za mu yi nazari mu duba mu gani, insha Allahu za a yi kamar yadda kike so. Hurairatu kimanin shekara 53, wacce ta kasance uwa ce ga Rahabama, zaune a dokin ƙofarta, a inda Rahabaman yake zaune a gefen hannun damanta a wani yanayi na jimami da tunani. Huraira ta ƙara duban Rahabama. To kai me kake tanadawa batun auren naku? Ko dai kawai ka saki baki ne kana kiran kanka angon iska? Kwatsam wata murya za mu ji daga cikin ɗaki. Malam Ali ne yake ƙoƙarin fitowa yana cewa, ai komai a hankali ake yin sa Huraira. Malam Ali ya ƙarasa fitowa daga ɗakin, kana ya zo na kusa da matar tasa. Wannan yaron dai yana ƙoƙari iyakacin yinsa, kuma insha Allahu dai na san ba za mu ji kunya ba. Rahabama dai ya yi shiru ba tare da cewa komai ba, yana ta saƙe-saƙen abubuwa da dama a cikin zuciyarsa. Abin da ya fi ayyanawa a zuciyarsa shine dai ina mafita, kuma gashi iyayensa ba masu ƙarfi ba ne, kuma shi ma kansa sana'ar da yake yin ta ba wata mai ƙarfi ba ce. Daga ƙarshe ne ya ƙarƙara zancen da cewa babu komai umma, Allah shi yake komai, ku dai naku ku taya mu da addu'a. Huraira da Malam Ali suka haɗe baki suna cewa Allah ya kyauta. Muhsina ce zaune a cikin falon gidansu a yanayi na tashin hankali, idaniyanta sun yi jajir, alamun ta ci kuka da yawa. Tana cikin wannan yanayin ne Alhaji Abdulsamad mahaifin nata ya shigo yana ta sallama, amma ko uffan ba ta ce masa ba, sakamakon ba ta ma san ya shigo falon ba. Ko da ganinta ya san wani yanayi take na tunani da ta saba kasancewa a kullum. Ya ƙara matsowa dab da ita yana tsaye bisa kanta. Au, kin mai da tunaninsa ya zame miki aikin yi, babu dare babu rana. A firgice ta juyo ta kalle shi, tana mai cewa sanda zuwa Abba. Ya ƙara gyara tsayuwa yana mai gyaran binjimansa. Bari dai na ƙara jaddada miki, idan za ki fitar da shi daga cikin zuciyarki, gwara ma ki nisantar da shi, domin babu wanda ke ƙaunanki da Rahabama a cikin gidan nan, kuma ba za ki taɓa aurensa ba ko za ki mutu. Na mahaifin nata ya ƙara ta'azzara tunaninta, yanda shi kuma ya wuce cikin ɗaki ba tare da tausayawa halin da take ciki ba. A gaggauce ta janyo wayarta, ta shigar da lambobi, ta kara wayar a kunnenta, hawaye yana ta kwaranya a fuskarta. Duka-duka a nan za mu dasa aya a shirin namu na yau, sai kuma gobe idan mai duka ya kai mu, za mu kawo muku ci gaban labarin. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa. So ƙunar zuciya labari ne wanda Sadiq Ibrahim Huzaifa ya rubuta, ni kuma naku Musayyib Ɗangol Idris nake karanto muku. Mun gode.